ya mulsa tambaya da yako ban amsa drop some music na gadi ya gure rikawawa kaunanta ta bi sassarena ta bi jikina taraza ya zan misali ta muku kinta kala ta layyar ta ni suwa da dabiwan ta ta musamman tana da kin nunawa murmushin ta kan rikitar ruwa lafazin ta kan saka shi yawa santa ya taba min gani na da jina kai kamar na kuramanci bana bambance fari da baki kan ta zana dau algalam da takarda tun murware zare da ba sanadiyar soyayyar ta ashe a hankali so kan gamma jiki ya sanya ka kwaruwa wani sanyi dan ya kai so in aka bar ka yar za ka rayuwa a hankali so kan yoya haduwa har ya saka Aisha kuwa ya fidda wansa damuwa soyayya ce ke sasa daukar da rai da rayuwa dadin ta ya wuce dadin zama ko shauki na rayuwa wani kan so kan yiwo in da kadan ya zamciwo zafi ya saka so koyuwa soyayya wai menene so menene kauna menene abin da ya kunsa tambaya dai ko ban amsa magana launin kauna ya take saka mai zuci sai an dake abari bidar wani sassake kai misalin so na da yawa bai hawa mauni dan kin ya kama rai lakar jiki kan saki da sauri ni da na gane so da kai wuya ya kan sabautar da rayuwa tamkar a gefen rediya sai na ba hankali buri na dai so guda da gaskiya kwantar da kai kar da a so mi da cika kuri mi nazari da tunanin rayuwa sai mu ga mun yi karuwa kona ki sa Aisha kuwa kai ya she cire so a zuciya bai fita da sauki inda ka fara yi wasu ya kansa su kasa barci na fi san soyayya dan Allah ba ni bi da ramin ruba ban da zimi ko dabara ni soyayya ta wai menene so